Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan tasha mai suna Sox City TV ta fito ne domin ilmantarwa, nishadantar da ku. Wannan tasha za ta fara kawo shirye-shiryenta insha Allahu a cikin wannan sati. Wato wannan tasha za ta ɗauki wata hanya ne wurin karantar da harshen Hausa da Turanci keke da keke, ta yadda za mu bayyana yaya harshen Turanci yake tafiya da harshen Hausa. Wannan tasha za ta fara ne tun daga farko, wato abin da suke ce ma grammar, wanda asalin kalmar grammar ta Bature ce, Bahaushe shi kuma ya same ta ga Larabawa, ya yi mata laƙabi da abin da ake ce ma nahau. Domin shi asali Bahaushe baya rubutu kuma baya karatu, don haka tasirin shigar Larabawa a tare da shi da kuma tasirin addinin musulunci har ya sa samu kalmar nahau. Za mu zo mu yi bayani keke da keke menene ake ce ma nahau. Bayan kalmar nahau haka za mu shiga sassan magana kamar irin su noun wato suna, kamar irin su pronoun wato wakilin suna da makamantansu. Idan har kuna son ire-iren wannan darasin, ku danna muna subscribe da kuma like. A cikin wannan sati za mu fara da abin da ake ce ma grammar. Allah ya ba da ikon zuwa.